Ari baba. a Ni ma daga tafiya nake so. to Da dai na yi tunanin wato zan koma can bariki a ɗauke ni a kai can gun da ake faman yaki. Ka san yawanci dama idan har na samu sati ban harba ban bindiga ba. ba ka jin daɗi Ba na cin daɗi. eh Hasali ma dai akwai gun da nake tare na musamman. Saboda haka a lokacin wato ni ma na dugunzuma. Rai na yi ɓaci. na Ana cikin wannan yaki albarushi ya ƙare. To sai na ba da shawara. To bayan mu duk bishiyoyin goruba ne a bayan. Saboda haka abin da nai sai na hikima. Na sa aka sassare bishiyoyin goruban nan. to ba Ɗauki goruba aka dinga danna a bakin bindiga ana harbawa. Ka san a cikin goruba an ciki mugun dafi ne. a ko na ma fa Yahuda, take hau Yahuda sai ga mutum ya tarwatsi. sai da ke Mana. to To wannan shine magana. to kaga kuma ta haka mun yi anko ni watan kai bangaren yaki Mana. ni kuma ka san ina karami ma abocin yankan ciyawa ne ai me za ka ga ko gaisa muka yi sai ka ji hannu na kamar lauje to ni ba za ka ma ka ji idan na zagaya na ga na rasa abin da zan yanka sai in hau mota in tafi Legas haka kwada sai in tafi Legas Kurum. ina zuwa da Baba, je bakin teku sai in ɗauko lauje na sai in ta yankan ruwan maliya ina tara ina yanka teku ina tarawa ina yanka sai na yi tafiya mai nisa sai in samu guri in zama na a cikin ruwa kuma baka san wani iya keke da nake ba ina son a kan abinci ina tsakiyar teku bayan na yanke ta da lauje sai in kunna sigari sai in huro hayakin mai abincin tana can hanyar sai ta kama hayakin sai in ja ta kamar yamma Yawa ya yi tunani. Wannan labarin zai zama kamar ba haka yake ba. Amma mu da Allah ya sa mun gwada ne. Kaga ai kana bakin teku. Kai suna mun. Kaji kana bakin teku suna mun. Allah. Ka san ana cewa akwai mari babban kifi. Akwai ta. Na je ina kokarin in yi alwala lokacin mun gama mun aje mun dinga kayan yaki. Ina bakin ruwa kawai sai ta miƙo hannu. Ta baka tare aka dana can gaba karkashin teku. Mallam aka yi nisan ni sai na yana kobar wani gida kato. Ashe wasu na neman abin karyawa ne. To, rai na ya ba na sai kai mari babban kifi ki hatara baki san kowa ni ba na sa hannu a gefen kwankwazo nan na zaro banati ne yanki gefen kunnen ta tai kururuwa tai kara mai kila goyi fito da zabace na kirbe shi kirbe ni shi dan dab wani nutso sai gani a kogin wudin nan haka ne kuma ka san shi da ma kogin wudin ai idan teku ne wato wurin mutumin wuri ibro ne to hasan warware ne a washe ne ba saboda kuɗi ne suka ɗan yanke mun kuma kuɗin mu sun zo mota ta yi faci a can bakin yinu to sai aka ce to aka kawo sansanin bariki mota shege mota ba ta ɗaukan iska dole sai dai an ji an kiro yanayin da sana da kaya da ba idan da ta sace ke dai condemn ya ka ya mutu ya gaskiya ya kai condemn shi ne aka je aka yi kuɗin ƙarfi aka san wanda zai sa nan sai aka koma can inda suka yi kila mu da zuwa hada na fahimta ya bani kuɗin mara shi ne ka duba duk makurin sa ma ya bani duk makurin ya bani lalle abin nan dai ka dace amma ibro da kuɗi na'am ai gara da iban saboda in bai bani ba da duka su zai kuma dai baka da ke shi bayan ranka ya bata za ka iya kai wa gidan hari kuwa ba ku da wahala kai hari yanzu nan sai wata shekara fa lokacin yakin ba sa ka san na dan taba ni ma da ni aka rintuma mu fa da harshashi ya kare aka ga ana nema a cinye mu aka zo ana ba ari ina shawara lokacin ma ba a ce min baba sai dai a ce min a risko boy a risko boy kana aikin lokacin ina da aya sai ban muna zaune ba aka ba mu bindigogi ba a koya mana yadda za a harba ba ka je mu tafi yaki to da na rasa yadda zan yi kawai sai na ce a sa na cikin igwa aka zila na aka harba na je na gama yin barna a umma a hayya na dawo ai yasa zaka ga nan dina da kamari to zan mun karasa to madalla na gode madalla wannan yayyo mun sako kuwa to fesan to ya ce da Allah in gaishe to salamu alaikum ba madalla lafiya turaki ya gida ciniki yayi kyau ai ciniki yayi kyau magana fili ai na sayar da nake gaya ma makabarta aka yi a'a ina Rana, Turaki, Allah ya sa ka ga Zubairu. Ka ce ina nan na jiran sa fa zuwa ya rata ka min sako. Yawo, haka. Sai ba ba. To madalla.
wallahi ya cika min mara ta dab da fitsari na rasa yadda zan yi dariya mutum ka zo ka same ni tsohon da ni ba ka ja ƙarya irin waɗannan aka samu goma a gari wallahi kowa ya ce da fitowa